ചലോ അഗംഗ മാസു മരേചേയായി അൽവാജി ദു ഗോബസായ കാ ഉമ്മ ബബ ഫകലു അഗംഗ മാസു മരേചേയായി ഇന്നു ലാന സവാ ദോന യാ ദു പൂരാ ഗോബ അത്മ കരേ wallahi gode ga wundi wundi haji na batura da cinar monara ga bawal binda cinar goje na yam pompe na ranga ba robi ne wona na no dine tab sama za di sikal timberi kora timberi foranta ngaida orfelina no ga charguna igonda alimentation general mono di timberi kora premier cassis woji nda da ida za di kai ga kassi ga ida saini isi da gore kanno di timberi hotel Jean Corso nongo maradi ngay mo fuye ni ngui se fuye kan gonda ventilateur television ngira Jean Corso patam no kisu bana rase nongo maradi kora kuma ni anugo garam batu ta ta abi ne gadi ne mi yati na aren ya zo nan daga uga ko boyi ha ne gadi na aren ko boyi wallahi wallahi to Abubakar Chera wai cike amma kan garke ha ina yi wata taimaka take kace ka biye ne zo ka ce ya kuma Adamu ni na ba da kai na gari to ce wani yara ni ba ma al Musa rai daga prefect Gilberia ha Abu Daman ga tarar da ne idan kiri ki biyo dai na ce kam wagar yake asabar ha ga ba yi ta ne ha bana ko yi ga ma ba ku ga alhaji ni da dole na ka bi baba ka jalo ta ko na ga ko ku ga ta ta la me ni mai ga ba ta wannan sai ku ku ni na haji ka samu ki ka goma daga dadan mai tayoyi sannan daga alhaji Musa sarkin rawar dawaki suna alhaji Musa ki ka goma ladan mai tayoyi ki ka goma suna nan a hannuna a gaba yi ta wanye ya yi Jira Allahi Aba Jira ba ku kuwa dan tele ki ku kuwa ai maga Allahi Lamidi mai dabba na san ba ka ku kuwa a yanzu in kana ji ko wani na ji ka zo daki magana karbi kudin ka ya ga maka lamini mai dabba ka zo nan daki magana mai komin san kuma mai kukatin ya mai sai min gai ku bai oh an kuma baka zo ba ina ba chadi chadi su ba su kwana a gare ni wadu su wallahi cira ga aiwa ba ta neman kaji bace wallahi mai neman takobi ba irin wannan tsaye sai keke wallahi oh labin mai dabba in baka zo ka amshi kudin ka ba ina ba chali chali Musa ir zarmaci ne ce wanda ka kan goyi fitik no gogara wucir ba ni madam iftik aho da wanne ya ko zawo da zambaci na yara yan gurjowo haya af wala hey hey hai fote hai gola ga Allah ka zo ka amshi kudin ka gobe Allah kai mu da final lamini mai dabba yakuba adamu gobe ibrahim haji habiba su ba da mi final ka ba ka jikale haji anuru eh
nuru wana pada mo pada murna ifugo garam sirbani les équipes sekuyam na biu na uku su masu shirya su zo ka amince da su a mashin reklama Suare Orten. Suare Orten. Amali chayau. Okunar marono gura aku. Baraja muda tanda ni kugaram batunongo. Nana maradi. Suare Orten. Urian loro darzangu ika darzangu. Ah. Ya dengar mas kuda gurge benda. Jamam furo imakada gabi. Alai. Ah, Musa. Ah, Musa. Ah, Dama, Dama. Hakani, Haraka Kukua. Sio. Yo, Gareka Kukua, Gareka. Alai. Ni, ina amari ya tea kuma Adamu. Onkuna, onkuna borno suba borfono.